Labarai da ɗumɗumin su daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Alhamdulillahi, sojojin NSP sojojin NRD sun yi nasarar kama wani mugun ɗan ta'adda wanda yake shigo da ƙasar Nijar makamai a ɓoye tun bayan da wato dai Nijar ta rufe bodarta da Najeriya da kuma dai Benin kafin a buɗe ta Najeriya. Yanzu tabbas zai fasa sojoji sun yi nasarar ta zakume shi yadda dai masu sannan kaza kwarajin wasu kan labarai da a yanzu ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun bayan da yanzu fa ake satar mazakuta da kuma dai al'auran mace da namiji abin ma ya yi kawan iri amma sun yi da wasu kuma dai ba su yadda ba. Masu saurare sojar zama zawa domin jin wannan labaran da muke tafa da su a halin yanzu, amma fa kafin nan sai ka yana subscribe da kuma a sanarwa idan ba ka ce wannan shine fakin nan farkon ku zuwan kakin tashi tare da manufar komai albarka. Da ƙashi abubuwa ba suna ta ƙara bullowa su bibi a duniya wato da update don bayan da yanzu kuma an ƙara fitowar wani abu a ƙasar jamhuriyar Nijar bayan da hanyar Najeriya wato shine fasatar mazakuta ko kuma ya ce al'aura yayin da yanzu tabbas abubuwan wasu da kuma ba su yadda ba a Najeriya ma kwanakin baya aka dinga fama da wannan abubuwan amma sai dai falla ya kasu Allah sauke to yanzu ma kazalika ana atan din ma yanzu ana ta sacewa al'umma gaban su abin tabbas fa yayi wani iri kai abin ma san ba daɗi. Kasar jamhuriyar Nijar sojojin ta suna ci gaba da fafatawa gidan bayan da suka kama wani mugun ɗan ta'addan da yake shigo da bindigu yayin da a yanzu da kasar Nijar sojojin ta suka da shi a jiya ne kuma dai sojojin kasar jamhuriyar Nijar kimanin guda 2000 aka yaye su tun bayan da aka ba su tsayin ɗin da za su ringa fafatawa da wato dai wanda ya kawo rigi a kasar ta jamhuriyar Nijar tabbas ba a kasar Nijar tabbas ana cikin aminci da kuma dai samun wato dai albarka masu iya kasar ta jamhuriyar Nijar al'amarin da yanzu a mu kanmu a nan fa muke nema kenan wato dai gida Najeriya. A jihar kuma Borno kuma an bayyana cewa fa a jiya ne wasu 'yan Boko Haram suka kwashe wasu kalan iyalai wanda ya jefa iyalansu a cikin wadannan mawuyacin hali wato dai Boko Haram nan da yanzu dai a ƙasar Najeriya ba daina ba kuma tabbas an zo Boko Haram madalan ma fa wasu labaran amaran an bayyana cewa tabbas Boko Haram yanzu kuwa sun haɗe da wato dai yan gidan lafiyan masu rana da suka ci kwasan shi da na gaba cikin labaran na wani lokacin huta lafiya da salamu alaikum amin sun ma'amin.